50 har yanzu ba mu ga yadda wannan kungiya ta gina kamfanonin sadarwa ko ma sama wa matasa aikin yi da kuma bude wani asusu da sunan wannan kungiya ta ECOWAS da zuban tallafawa marasa karfi duk ba mu ji ba mu gani ba. Amma ta bangaren kasuwanci da zirga-zirga a tsakanin kasashen mambobin kungiyar sun taka muhimmiyar rawa. Yanzu kallon da muke yi wa wasu daga cikin shugabannin wannan kungiya shine na yin amshin shatan kasashen yamma da fatan za su jajirce su gyara kurakuransu ko Allah zai sa su ɗinke baraka a tsakaninsu da takwarorinsu na IES domin rarrabuwar kawunan kasashen nan namu ba karamin abin takaici ba ne. Allah ya kyauta. To wasiƙa ta ƙarshe a cikin shirin taka ce Aliyu Muhammad S Fulani Maraɗawa daga jihar Zamfaran Najeriya inda ka ce hakika shekaru 2 da shugaba Asuwaji Bola Ahmed Tinubu ya yi akan karagar mulkin Najeriya shekaru ne masu cike da kalubale ga al'ummar ƙasar domin kuwa duk matsalolin da muke fama da su har yanzu ya kasa magance ko ɗaya. Hasali ma kullum matsalolin sai karuwa suke. Allah da ya kyauta, amma waɗannan shekaru 2 sun tafi ba tare da mun more su ba. To madalla masu sauraro da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin a madadin sauran yan uwa abokanan aiki ni da na kasance da ku Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bon. gaida Binta Aliyu Zurmi ta yi sallama a wancan bangare da batun abin da ya dame ku a yankunan ku kuma yanzu haka muna tare da ta kai tsaye kan yadda kuka ba da ra'ayi game da rahoton da muka gabatar. Binta barka da shigowa. Barka ka dai. To idan ka bani gari zan fara da ra'ayin Dauda ɗin Mayaki Maradi. Yace al'ummar Afirka ta tsakiya Allah ya kawo muku saukin farashin kayan abinci da kuma man fetur. Sai dai kuma ya kamata ku sani cewa wannan matsala ce da ta zama ruwan dare ga duniya. To ai su kin ga gwamnatin ta ce bari ta rage don a samu wannan sauki na tsadar rayuwa tun ka ta rage farashin sai kuma su ma su yi iya nasu kokarin su ma tun da mahukunta sun yi nasu. Haka to shi yau Adamu Rijawa ya ce wannan bayani na kungiyar Amnesty International na adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a mulkin shugaba Tinubu abin tayar da hankali ne domin ran mutum 10,000 ba fa abin wasa ba ne. Kuma cewa suka ma rahoton ya fi 10,000 wai sama ma da 10,000 suka ce. To Sani mai lange-lange ya wuri ya ce fuskantar matsaloli da mahajjata ke yi a sabon tsarin amfani da fasahohin zamani a Saudiya bai yi daidai ba ganin cewa tun a gida ya kamata a fahimtar da su. Gaskiya wannan hakan dai kamata tun a lokacin da ake ba su bita sai a nuna musu domin wannan sabon tsari kamar sim card ne idan ka yi scanning ɗinsa shikenan zai ma nuna kai waye kai daga ina kai ko bata kai idan jami'i ya ganka kana ba shi zai wannan ga mazauninsa ga kasar da ya fito. Waɗanda suka fito daga karkara da ba sa iya duk irin waɗannan abubuwan. To kalubalen kenan. Kalubalen gaskiya. Ahmadu Abacha Mashin ya ce ban kaɗo adadin mutane 10,270 da 'yan ta'adda suka kashe a jihohin ƙasar nan guda 7 da ƙungiyar Amnesty International ta faɗa. Najeriya menene abin damuwa ne da tashin hankali muna addu'ar Allah ya kawo mana zaman lafiya a sassan Najeriya baki daya. Amma wai ana magana ma iya adadin da aka iya tattara kenan ina ga wadanda ba gan su ba. Shine zan ce. Ado Ahmed Kaka Wachakal ya ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin kuwa ran mutum 10,000 ya kai abin tada hankali. Allah ya kawo mana karshen tashin hankali a kasar mu Najeriya. Bawa Abdullahi Maska ya ce da fatan hukumomin Saudiya za su samarwa da mutanen da za su rika taimakawa mahajjata yin amfani da sabbin fasahohin zamani a lokacin aikin hajji. Musa Malam Indoka Zawai ya ce muna fatan wannan mataki da kasar Jamus ta ɗauka ba abin mamaki ba ne to.
To ba abin mamaki bane tunda dama sun ce za su na son su rage mutane da ke shigo kasar su ba? Amma ta barauniyar hanya ba wani saboda yawanci sakamakon kalubalen tsaro da suke fuskanta sai ke ga can an samu wani ya cika wani wukacin ya anta da wasu abubuwa. To su kuma gwamnatin Jamus kokarin ta na kara tabbatar da wannan tsaro ne sa take kara tsaurara hanyoyin dan dakile waɗannan matsaloli don su ba sa son fuskantar haka a garin. To Hambali Sa'adu ya ce wanda aka fi sani da jikan mai gaskiya Alit a jamhuriyar Nijar. Arlit kenan. Arlit. Wannan cikin ce Alit. Ya ce al'umma Afirka ta tsakiya muna muku addu'a Allah ya kawo muku sauƙin tsadar rayuwa da kuke fuskanta. Ai na ji daɗin wanda wancan ya ce musu wannan fa abin ruwan dare ne gama duniya. A kwarai kuwa. Ba ko ina ba ne don kar su ji kamar su kaɗai ne. Kwarai kuwa to muna godiya sosai Jabinta bari in taka miki birki anan domin Abdullahi Tanko Bala ya shigo don dorawa a zagaye na biyu na labaran duniya. Muna godiya Binta. DW labarun duniya. Isra'ila ta sanar da cewa